أنا مسلم أنا مسلم halarto abin da ke ranka ka kau da kokon ka bainar da nimar rabu gare ka kuma ka furtu ka nuna wa kowa ka cika dan kaɗin na daban na anta musulun Ubangijinmu Allah ana musulun ka yayan kasala ana musulun wayar da kan wasu jahilan su gane kai ne zalla ana musulun ganar da su mu abadan muna cikin ka Allah ana musulun su daina wahalar da kansu akai na don tun azal nake ana musulun ya rabbi ana musulun ka gadar da kalbi ana musulun yawan ambatan salatin shugaba da habibi ana musulun ka sa aliya salatul fatikan ta zantabi ana musulun ka sa ashabu sun jajirce don mu zo akan turbar musulun Mola Shehu Ahmadu ana musulun hakan ka bani gudu ana musulun bara makaulayi kai aiki kan mutan kudu ana musulun alhaji shugaban suna mu kake cikin Mahamudu ana musulun dole bi da kun tai mu kula da bi kun zamo jigon musulun ya fituwa ana musulun walle ya cikin kaza ana musulun amadiyar waka haske dukannin hadarati ana musulun cikin izinin ka na samu sirrin ababar rakati ana musulun akan shehu jigon tafiya na samu ihsani cikin islam amincin ana musulun haɗi da karamci ana musulun na miƙa shi kun dukkan ali cikin musulunci ana musulun Allah ya nemi da aikin zamba konun kufurci ana musulun Allah ya nemi yayi hane mu zarkake zuciya kawai musulun fata na gari ana musulun shine lamiri ana musulun ko ba mu komai ba an ce mu ta zikiri ana musulun a san shugaba inda dama ma mu yi shi'iri ana musulun ashe ma ashe amma na dukkan gata cikin islam kana da gata ana musulun da kara bauta ana musulun salabiyar kai su cikin nisuwa da tsafta ana musulun ka kore dukkan wata shirka kan ka je makabarta ana musulun ka dayanta sarkin da ya kashi ne zaka samu rabo a alam bai ce mai zagi ana musulun bai ce mai kushe ana musulun kowa namu haka muka jigun da shugaba ana musulun baki su ba kar da magi su don ba mu san su ba ana musulun bai guje su ba kar mu guje su don ba sa cikin musulun lokutan kaju ana musulun cikin Muhammadu ana musulun karka zagewa ne kan aikin da babu shaidu ana musulun karka kushewa ne kan aniyar farantar sadu ana musulun haka muka ji gun annabi mu'amalar ga ita ce islam wallahi kamo ana musulun aibin kan shari ana musulun tunda ka zamo daya cikin islam ka tare ana musulun kuma ka rike ibadar rabbu lokuta ka ware ana musulun komai naka du an tsara ba abinda ba a baka ba kai dan adam sallolin ka gasu ana musulun a jere raskalle su ana musulun mai bauta ya yi mara bauta ya je kar ya yi su ana musulun shi dai rabu ya gama komai tun da ya baka nafsu ana musulun ka so ka yi in ku kage ka yi hakan bai kare sa ba sai talam garin babu daɗi ana musulun bainal muradi ana musulun amma ko kaɗan akan ga zuciyar su ba na dama ana musulun an bar su akan daidai suke ko alama ana musulun ba su daina yin abin da suke ba kuma ga su nan cikin islam
addinin garin ku ana musulun waye ne ya baku ana musulun ko dai haka nan kuke shanin ku babu mai hane ku ana musulun idan kun ka zo daurin aure mene cikin salatin ana musulun ku dai dakanta kar da ta kai ku can tabbaro ku kun ji alam kun ji alam shugabanmu ne shugabanku ne ko da kun faɗa ma mun sa hakan gaibu ne to ya kun kasan kusan shi kuke ku faɗan na gane ku dai na fidda yan uwanku cikin addinin Habibu ruwa a galan kamar ruwa a galan aƙidun hali ana musulun sunanan tili ana musulun idan ba kuna mukar da ku zagina mu asali ana musulun idan ba muna kukar da mu zagina ku hankali ana musulun cikin shugaba duk muka yin rayuwar mu kun ji dai musulun musulun makin nasa ne ana musulun mu ma nasa ne ana musulun mu muke cikin samu muka rayuwa cikin sa ne ana musulun mu muke bidar samu muka zo a domin sa ne ana musulun kai ne ke wajen mu kuma kai ne a cikin mu ma ya akaram akaram bai gimu ba ana musulun bai guje mu ba ana musulun mu mai zai samu ita yan uwan mu duba ana musulun har muke ta zagin bangaren da ba mu tashi kai ana musulun fahimtar ka kai inda kake shi ne a daidai haka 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 kalma guda ana musulun ita ce gada ana musulun kowa ita ke son ya cika kalmar shahada ana musulun ko ba hakan ne ku faɗan kar kuma na ribda ana musulun ai dai gaskiyar za ta fito ko kun faja kun jalam Allah la ilah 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 Allah la Allah la ilah Allah la ilah Allah la ilah Muhammad ne cikon hailalla Allah la ilah Muhammad ne cikon hailalla Allah la ilah Muhammad ne cikon hailalla Islam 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 Allah la ilah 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 Allah la la ilah